Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa kusance a channel ɗinmu na BJ Channel TV, ma'ana burin jagora ɗin kalmar musulmi baki ɗaya. Muna ta barka da sallah, hafi sallah a garin Kazaure, ga ma kofar gidan sarki. Dokuna suna kai da kawowa domin nuna farin ciki da taya sarki na jin farin ciki. Muna godiya ku kasance a channel ɗinmu domin ganin abubuwan da zamu ɗora insha Allah. Fara da sunana Abdulhamidu karamar hukumar ɗan batta fayar ce ma ɗan Kano ne. Ɗan Kano sunayen ku domin sai na taɓa ɗan waƙan nan na gado na wanda na gada tun iyaye da kakanni. Ai shi ke da channel ɗinmu za mu gaya masu ne sunan channel ɗinmu DJ Channel. DJ Channel TV. Zan iya ɗaukan waƙa daga yanzu ko kuma ina da shawara. To masu kallon mu, Baba ya ce zai waƙe BJ Channel TV, ma'ana burin jagora haɗin kalmar musulmi baki ɗaya. Don haka masu kallo ku tsaya ku ji me Baba zai ce wa BJ Channel TV. BJH. BJH. DJ goda ke Allah na duba ka gafarta manya ke ran wasa ka zaure dokalai game na dembo kunu zaiyada na dembo kunu zaiyada Allah ya zake karata kawo Allah ya zake karata kawo. Na burge ka ko? Ni ma kuma zan ɗana ni. Ɗan uwa ku buga ni. Ya burge ni. Ni ma mawaƙi ne. Mana manzo ne. Ni ma ina so in yi. Wannan jannatin nan. Akwai babban namu. Shugaba ne gun. Sunan shi Shaka Ibrahim. Allama Sharafuddin. Shi ne fa jagoran mu. Shi ne yake saita mu. Shi ne yake lamu. Wai na fa kai mai sabo. Kai ma a kai mai sabo. Na san fa zai burge ka. Shi ne fa ke aikinsa. Farko akwai kyawawa. Idan na ce kyawawa, kun fa kyawun ɗabi'u. Ga ilimi ya samu. Na zahiri da na baɗi. Ga kyakkyawan ma'amala kaba a ƙasar nan ba mai iri. Kuma muna gaida shi. Labari sunan mala. Sunansa Sharafuddin, na baka dan Allah yi mai wake. Bajarmi ne a ganshe ka. Sharafuddin masoyin Allah. Sharafuddin masoyin Allah. Sharafuddin ina ganshe ka. Sharafuddin na mama.